Kai, kai. A'a. Kai. A watan azumin? A watan azumin? To, na yi bako ne. An gane bako. Wani irin bako? Bako mai jar mota mai. Sweet. Akwai bakon da aka ce idan ya zo za ka ci abinci a watan azumi? Kai, ka gane mana an tafagal. Shi in ya zo ai ba ya ji ne. Ban gane an tafagal ba. To, Lalla na yi batan wata ne Lalla. What? Batan wata? Mace ne kai? Kana nufin jini kake yi? Kai mace ne? Ga wannan, kwana nan. Wannan ba ka da hankali. Cikin wata azumi ciro shi. Allah ya isa.